qa, za, da, gha, ta, sa, da, sa, za, kha, da, ra, fa, ja, wa, la, a, ma, sha, a, dha, ya, tha, na, ha, ba, ha, ka, a. Wannan da kuke gani a ne zuwa ya amma a jirkice. An yi haka ne don ka koyi karanta kowane harafi a duk inda ka gan shi. Wannan darasin ma ana so ka bibiye shi sau 10 ko 15, sa'annan ka je shafin Telegram namu ka ɗauki hotonsa. A nan ma ka zauna ka bibiye shi sau 10 ko 15 ba tare da ka saurara ba. Allah ya taimake mu. Me zai hana ka danne mana subscribe ko follow tunda ka fa'idantu da wannan bidiyon? Wani na dab da fa'idantuwa da